dama muna neman kuɗi sai ga muna sannan Allah ya kawo kuɗi. Ni yadda na so. Kada a raba su. Kamar ya za ka cewa ba a raba su. Na san watan azumi ne. Watan azumi. Watan azumi. Idan watan azumi ne mun tsinci kuɗi sai mun ƙi rabawa. Ba ho raba su za a yi ba, kai sani an yi dawo mun ka bashi ya raba biyu ya ba mu rabi. Ni ka bani da wani ya dawo ka bashi ya raba ya baka. Ba a ho raba su. Kamar ya za ka cewa ba a raba su. Kai ka dangane abokina. Idan lama da yanzu za ka raba ka bani lokacin ka raba ka bani lokacin kuɗi na. Don tsari na mun Ai hada. rana ma da wa zo ta kuɗi ka cira watan Ramadan ne. Ha to yaro Ramadan kari. Idan Allah ma da in za ka raba ka bani lokacin. Kai. Ni ma tsohon shege ne. Ka zama tsohon shi. Ba, Idan ina za ka kake? raba ka bani. Kai dai Allah kawo mai kuɗi. Kai wallahi ba a ba. Ni za ka rena mu da Ka wani. bani. Mu nawa man kai an ba mu. Ka roƙi Allah, ka roƙi Allah su dawo. Malam idan za ka raba ka bani lokacin naka. Ni yanzu Allah kawo mai su kana yi an sa ya raba su ya ba mu rabi. Kaga mun ci hada. Salamu alaikum malamai. Alaikum salam. Don Allah kuɗi na ne na faɗi. Tun da zo muke ta magana. Na gode. Malam na gode to na gode. Na gode malam. Na gode.